'yan'uwa barkanmu dai, kamar yadda kuka sani a wannan Honors Tap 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 da ake yi akwai daily code da ake samu da kuma daily check-in. Daily check-in yawanci ana buƙatar turn transaction, so saboda daily code din nan yana da dan muhimmanci bara mu dauke shi. Abin da zaka yi, zaka zo kan gurin da aka sa daily code din nan, inda na zagaye sai ka taba shi. Na yau abin da muke buƙata kenan 4 ga watan September, code na farko shine muna buƙatar 2538, sannan muna buƙatar 6914. Yawa, sorry, network din ne dan yi wannan, shine zaka sa 2538, sannan zaka rubuta yawa kaga can gurin da muka taba yayi tikin, sai kuma sai ka dauki 6914. Shima okay, bai dauka daidai ba, 6914, saboda network yana dan tafiya, kaga mun samu level 2 ya shiga, sai kuma 7H2. Idan ka dauke shi insha Allah zai shiga. So ka gani yanzu sun yi mana unlocking din 2000, gashi nan zaka zo, yanzu kai claiming din shi. Gashi nan inda na kewaye, so kawai abin da ya rage min yanzu kaga tapping zan yi. Kada ka manta, idan baka yi ba, akwai description zan ajiye a ƙasan bidiyon nan, zaka iya zuwa kai login. Abin da suke bukata shine kana da bukatar ka yi downloading din Honors app, wato exchanger din su, kuma wannan token din is 100% community driven, kuma zaka iya amfani da shi ka shiga launch pool kamar yadda na yi a bidiyoyin baya a cikin wannan group din, ko kuma idan a YouTube kake kallo zan ajiye link din group din a cikin description na video, da kuma link din da zaka yi register. A daure a subscribing insha Allah, akwai abubuwa na update da yawa Allah ya ba mu sa'a.